ce babanki baya shan giya, ai baya yin tata mahaifinki baya yin jiya. Zuwa musulunci sai ya karbe shi na wata fargaba. Mai matsayi gurin ilahu ba zai kai gaba dan Abu dai mun bika, ku ba ku amsa ba, ai ku ba ku amsa ba. Abu dai mun bika, abu dai mun bika, a sanar mun soka, ai mu ba ma shakka, ai mu ba ma shakka, da dukkan kullum madawinka dan amina. Muhammadu Rasulullahi wajen Khadija annabina. Masoya ku amsa bege. Ai zikiri ai tafi. Rawa ba laifi. Sanadin mu annabi. Sai manzon Allah. Baba amsawa. Masoya a duka baki. Ai rawa ba laifi. Sanadin mu annabi. Kungo sai manzon Allah. Amsi sai manzon Allah. Abaka amara ama sai manzon Allah. Ka gode aninka ama sai manzon Allah. Ruwan sama ne zai damu. Ruwan sama ya tsaye. Ruwan zai yi abu.